Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Alal haƙiƙa yau za mu yi magana akan abin da ke damuwa al'ummar Nijar, wato shine matsala ta sadarwa, rashin ingancin rezo da waɗannan kamfanoni suke da shi a cikin ƙasarmu ta Nijar. Yau akan wannan ne za mu mai da hankali kuma mu yi kira ga mutane, mu nuna musu abin da ya kamata su yi domin shi ne mafita kuma ita ce hanya mafi sauƙi ga al'ummar Nijar domin su ci nasara. Muna ganin abin kamar ba haka ba ne ba, amma shi ne abu mafi sauƙi da kwanciyar hankali ga al'ummar Nijar mu bi don mu ci nasara akan gwagwarmayar da muka ɗauka akan ƙasarmu ta Nijar. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, ya kamata ku gane cewa wannan matsala ta sadarwa da ke da kwai a ƙasarmu ta Nijar, waɗannan kamfanoni an yi musu magana amma har yanzu sun ƙi sauyawa bisa ga tsarin da suke da shi. Wa'annan kamfanoni sun san matsalar da ke da kwai a wannan fanni, su da kansu sun sani, amma kun ga har yanzu ba su sauya ba kuma ba su inganta kayansu ba. To abin da muke kira ga 'yan Nijar shine, kowane ɗan ƙasa ɗan Nijar ka yi ƙoƙari ka mallaki layin Niger Telecom. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, abin da ya sa muke so ku yi ƙoƙari ku mallaki layin Niger Telecom, sabida layin Niger Telecom shi ne layi ainihi namu na ƙasanmu ta Nijar. Kuma wannan kamfani na Niger Telecom, ya ku 'yan Nijar, ya kamata mu san cewa waɗannan kamfanoni guda uku, Zamani, Airtel, Move, Niger Telecom shi ne kamfanin da ke saida musu rezo. Niger Telecom shi ne kamfanin da yake saida musu rezo, su kuma su saida wa talakawa da suke amfani da layukansu. A nan babbar hikimar ita ce, idan muka koma amfani da layin Niger Telecom, za mu yi mishi yawan da ba zai iya saida ma waɗannan kamfanoni rezokin da za su yi amfani da shi ba. A yayin da su suke raguwa da nasu mutane, kamfanin Niger Telecom zai ci gaba da karɓar al'umma da suke amfani da wannan layi. Yawan mutanen da za su dinga amfani da kamfanin Niger Telecom shi ne yawan ƙarfin adadin da Niger Telecom ba zai iya saida musu rezo ba. Sabida idan ya saida musu rezo, to su masu aiki da Niger Telecom su kuma su yi aiki da wani rezo kenan. Kenan don haka, ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, mafita guda ɗaya ita ce, wajibinmu ne a matsayinmu na 'yan ƙasa mu koma aiki da layinmu na ƙasa, shine Niger Telecom. Mu yi aiki da layinmu na ƙasa domin da shi ne za mu samun nasara akan waɗannan kamfanoni guda uku. Idan har suna son zama cikin ƙasarmu ta Nijar kuma su yi hulɗa da al'ummar Nijar, tunda suna samun kuɗi, kasuwanci suke yi kuma suna samu, to dole su ne su yi ƙoƙari su inganta rezokinsu da suke samarwa 'yan ƙasa. Ba matsalai akan rezo ba ne ba take, hatta mega wadda suke saidawa ta yi tsada. Mega ta yi tsada da yawa. Kuɗin da suke sawa akan mega sun yi tsada, sannan mega ba ta da inganci. Ba ta da ƙarhin da za ta biya ma mutum buƙata a lokacin da yake so ya yi amfani da ita. Idan ka sama lokaci guda, za ta iya ƙarewa.
in ma ba ta ƙare maka a lokaci guda ba, ba za ta wuce kwana 3 ba ga na 4 babu ta. Wannan shi ne tsarin da suke tahiya da mu, kuma suna cin kuɗaɗenmu a ta kowane ɓangare. Don haka anan muke kira ga gwamnati, wannan matsala ta waɗannan kamfanoni, matsala ce wadda muke so kamfanin Niger Telecom ya shiga cikinta, ya ɗauki matsalar gadan-gadan ya gyara ta, ya koma hulɗa da 'yan ƙasa a ta kowane ɓangare. Ya koma hulɗa da 'yan ƙasa a kowane ɓangare, domin Niger Telecom yana da rezo. Niger Telecom ya shiga duk inda ya kamata ya shiga cikin ƙasa. Sai dai menene ƙarhin connection ɗin shi ne mutane suke tababar bai da shi. Niger Telecom yana da ƙarhin connection. Yana da ƙarhin connection. Kuma mai gashi tana da inganci ga waɗannan kamfanonin. Kenan dole ne wannan bagwarmaya da aka ɗauka ta neman cewa waɗannan kamfanoni su kawo sauƙi. Su 'yan kasuwa ne, babu ta yadda za a yi su kawo sauƙi don su haɗu, ba za su yi haka nan ba. Amma mu da ke neman mu nemi sauƙin, sai mu koma amfani da kamfaninmu na gida, sai mu rabu da su. Kenan rabuwar da za mu yi da su shi ne za ta ba su damar cewa waɗannan mutanen sun rabu da layukanmu. To ashe idan har suna son zama tare da mu su yi kasuwanci, dole ne su kawo tsari mai sauƙi, dole ne su kawo tsarurruka masu sauƙi ga talakawa wanda za su iya amfani da su. Ba kowane talaka ba ke da ƙarfin sa wifi a gidan shi. Sai wasu manya-manyan ma'aikatu na gwamnati da wasu masana'antu da wasu manya-manyan wurare waɗanda mutane za su iya haɗa kuɗi su sa wifi. Amma ga talaka wanda ke aiki da wayar shi ga hannu, ya hi gane mai ya sa kiredi kin shi ya yi mega kai tsaye ga wayar shi don ya dinga amfani da ita. To ashe kautun da haka nan ne, mun tabbatar da cewa waɗannan kamfanoni talakawan su ne suke riƙe da su, su ne suke ba su kuɗaɗen da suke samu, suke yin abin da ya kamata. To don haka al'umma, wajibinmu ne, muddin muna so mu cimma gurinmu, to dolenmu ne sai mun koma aiki da layin Niger Telecom. Za mu koma aiki da layin Niger Telecom ta yadda waɗannan kamfanonin sai dai su dawo su dinga bi ga al'umma cewa sun gyara matsalarsu, ga kuma aibi mai sauƙi da suka kawo, domin megakinsu ta yi tsadar da mafi yawancin al'ummar Nijar, ko da mutum yana so ya dinga yin amfani da mega, tsadar da ta yi ba zai iyawa ba. Ko da kuwa a ce aikin shi ne, wannan tsadar da mega ta yi, gashi in ka yi mega ba ta da inganci, gashi ba za ta biya maka bukata ba. Matsalar rezo wancan da wancan da wancan da wancan, gashi abubuwan sun yi yawa. To muna kira ga gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da su dubi kamfanin Niger Telecom, a ɗaukan mishi matakan da duk ya kamata a ɗaukan mishi wajen inganta ƙarfin rezo kin shi a cikin ƙasa. A inganta mishi kayan aikin shi na zamani, tun da dama shi ke saida ma waɗannan kamfanoni rezo na intanet. Tun da shi ke saida musu rezo na intanet, gwamnati ta inganta abinta, ta raba ma 'yan ƙasa, 'yan ƙasa su dinga amfani da shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ta yadda ba sai an yi dogaro da wasu kamfanoni daga waje ba, da cewa wai su sauƙaƙa ko kuma wasu kawo wani tsari wanda zai yi mai sauƙi. Duk a rabu da wannan, mu kama layinmu na gida, shine abin da zai ba mu mahuta a kansu. Kenan da haka kowane ɗan ƙasa wanda yake ganin cewa wannan matsalar ta shahe shi, da wanda ta shafa bai iya hutawa ya yi magana, da wanda ta shafa bai san matakin da zai iya ɗauka ba, da wanda ta shafa sai dai ya yi tsoki,
ya ga cewa kawai shi dan dai tilasta ne kawai zai dinga yin amfani da wannan. To duka ga mafita guda ɗaya shine mu koma amfani da layin Niger Telecom. Amfani da layin Niger Telecom shine zai ba da damar cewa kamfanin Niger Telecom zai samar wa 'yan ƙasa da cikakken rezo mai inganci. Ta yadda kamfanin Niger Telecom zai samar wa al'ummar Niger rezo cikakke mai inganci. Don haka su kuma waɗannan kamfanoni idan har suna son zama cikin Niger, to wajibinsu ne, dolinsu ne sai sun yi sauƙi, sai sun inganta rezokinsu kamar yadda Niger Telecom ya inganta rezokin shi zuwa ga al'ummar 'yan uwa 'yan Niger. Muna yi muku fatan alkhairi.